rasuli so mai nagarta, dokarsa ba sake tarewa. Sallama ta zan so ku amsanya ikiwana, ba sake shan arewa. Ba kodi da sallamarsa ba mugu ba ne na tunana, ba sake shan arewa. Sako ne na shirya muku akwai batu a harshe na, ba sake shan musamman na arewa. Na kashi zai ba daga a mulkin ɗan arewa, ake son karya arewa kuma sun shiru ba su ce ofan ba, dan ba sake shan arewa. Yan kuma sallama ta zan so kusan ni sunana, ba sake shan ismi Uba Khalid ne jihar Yobe ta zam jihana, ba sake shan arewa. Local government dina Fataskun ta zama garina, ba sake shan arewa. Sai gunda nake waka a Yobe ne zukan namu, tsohuwar kasuwa ban boyewa. Allah ƙasata arewaci ni nahiyata, ba sake shan arewa. Arewa akwai mutane akwai manya a cikinta, ba sake shan arewa. Sannan ita kai ta ma ƙasar arewa ke mulkinta, ba sake shan arewa. Amma kwa abin ban haushi samsu ba sake shan arewa. Wayo Allah arewa. Na kashi zai ba daga a mulkin ɗan arewa, ake son karya arewa kuma sun shiru ba su ce ofan ba, dan ba sake shan arewa. Ka aikin kaskanci an fi yin sanan arewa, ba sake shan arewa. Samari ba sana'a idan ka duba ɗan arewa, ba sake shan arewa. Hatta kidnapping ma an fi yin sanan arewa, ba sake shan arewa. Abin kwai mamaki ina shugabanni namu masu wakiltar 'yan arewa. Mulkin ɗan arewa ba abin da ya yi wa arewa, ba sake shan arewa. Shekara biyar har ma da 'yan watanni sun ɗorawa, ba sake shan arewa. Ba aikin baki balle fari da yi a nan arewa, ba sake shan arewa. Mana ƙaunar ku kusan ba ta mu kuke yi ba, Allah sarki 'yan arewa. Na kashi zai ba
48 78 Uba Khalid mai waka Patisku jihar Yobe Najeriya. Gaskiya ba kwasan arewa. Allah Zamfara tana cikin yankin arewa. Ba sake shan arewa. Ga Sokoto ga Katsina dukkana yankin arewa. Ba sake shan arewa. Mutane ba dalili sai aje ayyo kashewa. Ba sake shan arewa. Shugaban tsaro ɗan arewa amma kuma ake kashewa. Rayukanmu ba kwa tsarewa. Na kashi zai ba daga a mulkin ɗan arewa. Ake son karya arewa kuma sun shiru ba su ce uban ba dan ba sake shan arewa.
su shiru ba su ce uban ba dan ba sa kishin arewa. Nan Abba Khalid ni kan nake so na yi tsayawa. Akwai ta biyun tana shirya ta zanyo kawowa. Ku ji manyan makamai wanda an ka baiwa 'yan arewa. Badan bada na yi addu'a mummuna kansu, Rabbana kai shiryawa. Kashi zai bada ka a mulkin 'yan arewa. Ake son karya arewa kuma su shiru ba su ce